Sunana Maryam Abdullahi Kule, jaruma a masana'antar shirya fina-finai. A nan muna gabatar muku da tashar mu mai suna Akala Films TV, wacce za ta dinga kawo muku shirye-shiryen fina-finan mu masu wa'azantarwa, masu faɗakarwa, har ma da nishaɗantarwa. Sai ku ƙarfafa mana gwiwa wajen danna mana liking da subscribe, sai kuma ku danna ƙararrawa. Malam Hassan, abin da sani da kai ka tsaya bayan an tashi daga karatu ba don komai ba saboda na fahimci kana da kyawawan ɗabi'u. Sannan abu na biyu kana da riko da addini. Abu na uku kuma kana da abin da ake cewa zuhudu, wato taka tsantsan na rayuwa ko kuma a ce gudun duniya. Kakan ɗan wadatu da kaɗan abin da Allah ya hore maka. To wannan halaye da kake da su shi ne sa a cikin ɗalibai ka shiga raina, kuma nake ganin duk wani abu na alheri to bai kamata a ce na ɓoye maka shi ba. Akwai wata yarinya da nake son ne maka maganarta, to shine dalilin da yasa ka gani ce ka saurara ɗin. To amma ban san menene manufarka ko ra'ayinka ba. To alhamdulillah, dama nima akwai yarinyar da ta zo ta same ni muke magana da ita. To kafin na aiwatar da komai dama dai na so sai na sanar da kai. Ta zo ta same ni kuma abin da ya kawo ta shine wato ta yi sha'awar addini ne. Shine abin da ya kawo ta, gudanar da addini da ilimi. To sai nake ganin cewa tarayya da ita zai sa ita ma ta fahimci abin da ake yi na addinin, ko da ba ta kai za ta karba. Alhamdulillah. To wannan ya ban sha'awa, ba wani abu ta gani na sha'awar duniya ba ko wani abu na sha'awace kuɗi ko wani abu, kawai addini ne ya kawo ta. To hakan sai na ce zan sanar da kai in an ga hakan ya dace, to sai na kuma ci gaba da abin da ya dace. To Malam Hassan, kamar da kai magana yanzu, wannan sani naka da ka zo min da shi abu ne mai kyau. Saboda haka tunda ita wani yarinya kamar da ka faɗa, abun da kuma ni na faɗa shi ma abin da ta gani, to ina ganin mu mai da hankalinmu kanta. Ba don komai ba, duk mutum da ya ga kana aikata aiki na alkhairi ya ji ina sha'awarka akan wannan aikin, to ba shi wannan aikin zai zama mai sauƙi wajen karɓa. Ma'ana duk mutum da ya ga kan aiki mai kyau ya ga ina sha'awar ya zauna tare da kai, to nuna masa aiki mai kyau zai zama abu mai sauƙi wajen karɓa a gare ka fiye da wanda shi ba da wannan sha'awar. Saboda haka wannan yarinya tunda Allah ya sa waɗannan abubuwa ta gani, kuma bai kamata ita a batta ba, domin idan an batan ba sai na za ta fada ba. Idan aka yi sa'a ko rashin sa'a aka batta ta fada wani hali, ma'ana wani hannu wanda yake sabanin wanda take ganin nan ranta tsakanin ya natsu da shi, to gaskiya an zalunce ta. Saboda haka wannan magana da ka kawo Malam Hassan, ni ma na gode bayan ta, kuma da fatan Allah ya sanya alheri a ciki. Allah ya sanya albarka.
haba da Allah. Haba da me? Me ka shawo kuma yau? Sabon gari na shawo. Ai ka ji abin da nace sabon gari na shawo na gaya ma. Ba sallama sai ka ce ba dan musulmi ba. Na gaya ma sallamar. Ai na take. Ai na ganta. To shikenan mai daukar. Me ya kawo ka? Maganar yarinyan nan nake tambaye ka ya kuka yi da ita na ji shuru ne. Baka zo ka ce mun komai ba tunda ka taimi shawara ta. To kuma dan zaka tambaye ni maganar yarinya sai ka zo ka ba wannan zancen nake tambaye ka ba malam ya maganar yarinyan nan. Shi nake. Ai na mai kokari da ne mu shawara ka a farko. Karshe dai bari tunda naga kamar a hanya kake kana so. Kwarai kuwa hanya ne. Alhamdulillah yanzu an samu ci gaba dangane da ni da yarinya kuma na fahimci cewa yarinyar nan a cikin abin da ta zo mini domin na zauna na yi dogon tunani akan cewa lalle yarinyar nan tana buƙatar tallafi ko kuma agaji. Kai Allah malam saurara kai da ka san kanwata ce kake raina min hankali me yasa tun wuri baka gaya mun ba saboda irin karatun ku na ƙarya na malaman ƙarya shi ka gwada min kenan a gurin go ka yaudare ni zaka ci amana billahi lazi to a hirɗinka kan ƙara ganin ka a gurin kanwata idan kuma ka yadda na ƙara ganin ka da ita to wallahi duk abin da ya same ka kai ka jawo kanka ina gaya ma mu ba za mu baka ita ba To yanzu me kake so a yi? kawai ka rabu da ita mutumin kirki za mu bata ili na gangare shine saurayinta shi zai aure ta idan kuma ka yadda to kai da shi wallahi ya haɗa ku zan yi kai dai ka san ilu Wannan barawon agwagin. amma dai sata kaji yake yi wannan dai mu shine mutumin kirki a gurin mu dan duk mutumin da za a ji tsoronsa a garin nan wallahi ni ban ina goyon bayansa kai ko ai da ji tsoron ka Amma abin da nake so ka sani shine ka san dai cewa wannan ta zo gare ni ne bisa kyautatawa kuma ni gaskiya ba zan iya wulakanta dan adam ba domin Allah subhanahu wata'ala ya ce wa laqad karramna bani adama dan haka ni idan na wulakanta ta ni ma ban san yadda ta za ta bata zo gurin ka ba malam bata zo gurin ka ba dan bata gayan ta zo gurin ka ba kuma ba ta yi min ƙarya da abin da ta sai ta gayan malam ili na gangare shine saurayinta malam kan ƙara jin ma kai wannan maganar ina da ya gaya ma a hirɗinka Allah ina gaya ma in kuma ka ƙi to oi malam gafara nan an ƙara ganin ka ƙofar gidanmu in kuma ba kace haka za ka yi wallahi ili na gangare shine daidai da kai na dai gaya ma kan na ƙara ganin ka yau Allah zo mana to ya gani yanzu dan Allah dan annabi ina so na tambaye ka tare muka taso daga ƙwarai kuwa tun daga lokacin da muka taso kawo yau ka gaya mini wani aibu wanda yake tare da ni wanda kake ganin cewa ba za ka iya haɗa zuri'a da ni ba ka gaya mini wata rana wacce za ka ce ba a hanyar neman ilimi kake gani na ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana gaya mana cewa shi fa ilimi tun daga zanin goyo har zuwa kabari ake fatan bawa ya kasance a cikinta kuma wannan tarbar ita na rike dan Allah dan annabi ina so ka gaya mini wani aibi ne da ni wanda kake ganin cewa ban cancanci na aure dan wanka ba kawai baka cancanta ba kawai saboda ba ka burge mutanen garin nan kwata-kwata ba ka burge su ilu ko yana burge su kawai shine kawai kai baka yi ba kawai malam ka kyale ta shine kawai magana ilu yanzu da ya je kasuwa ne malam ba ma sai magana ba kawai kawo masa ake amma kai na kan ma ba ka iya bayarwa ko ka dinga wani magana ai aure ma bai kamata da kaiwa kawai ni ka ga tafiya ta fa malam ko ka faɗa abin da kake son faɗa ko ni in ɗau hanya ta yaya so ka biya ka dai ji abin da na gaya ma ko ya aka yi wallahi kin san maganganun duk da muka yi da ke a baya yanzu to na shirya shi yasa na ce to bari na zo a yi maganar nan da kike cewa a turo yau dai na shirya mun yi to wannan karin dai na ga to bari motsa yadda yake ma za ki dan samu wata malafa a gidana in taimaka gaskiya ila kaɗan dakata tukunna
ba yanzu ba. Dan dakata kamar yaya. Kina nufin maganar ko labari ko binciken da na yi zai zama gaskiya akan yaron nan Hassan? Wato kina nufin saboda Hassan zaki ce min da dakata? Imana. Saboda shi ne? Kuma saboda shi din ne ba kai ƙarya ba. To wallahi Hassan lokaci yayi. Lallai zan rubuta sunansa a cikin mutanen da zan kashe a wannan garin. Wannan dalilin yasa nake yawo da wannan bira. Saboda haka zan rubuta sunan Hassan a cikin mutanen da zan antayar. Kamar ya kisa. A'a, ba abin da ya shafe ki. To ai ni ma ba ruwanka da shi. A'a, to ina ruwanki da shi? Ina ruwana da ke da shi to? Ni ruwana ne nake da shi, ke kuma ruwanki da ni ne. To ki ban ni ina da ruwa da shi, yanzu ya shigo gona ta. Saboda haka Hassan zan antayar da shi. Kamar ya? Ba abin da ya shafe ki. Ilu, kakkaiwa Hassan wani abu. Akan me? Idan kaiwa Hassan wani abu kamar kayi min ne. Ba ruwanka da Hassan. Ni dai na ce ka dan dakata tukunna. To ai ba wannan magana tsakanina da ke. Magana ce ta zan turo zaki bar lokaci kuma yanzu na zo ne ki gaya mini saboda haka idan Hassan zai shiga tsakanina da ke to zan shiga tsakaninki da Hassan. Allah sai dai ai daya. Ko Hassan ko ni har inda yake kwana na sani wallahi zan iya umma masa shaggen overlapin in je in an tayar da shi. Ina gaya miki. Saboda haka ki san yadda zaki dama abin da ake faɗa ma kenan ashe ma gaskiya ne kina nema ki canja tunani to in ba na an ta yadda da shi ba ki ce ba ni ne ba ruwanka da kin sa ni ɗazuban ɗauko a bannan ba da kai wata tsaba Allah kin sa ni ɗazuban ɗauko a bannan ba yanzu na fito da ita Allah wallahi duk wanda zai min tsakani da ke zan iya lakata mar in banda ina ganin ke ce ma zan iya lakata miki wallahi ina fa da lasisi na shiga gidan nan fa hanyar shiga wannan ƙauye dai hanya uku ne na farko da ruwa ce na biyu in za ka shiga wani sansanin aljanu ne sansanin su yana nan akan hanya na daina yin satar 10,000, 50,000, 100,000 saboda ina so zan yi sata yanzu mu dinga yin ta miliyan kuma dukiya tana nan a jibge a garin don karkace na baka rufe in an shiga ba a fita sai dai mutuwa Na an yaya? An sace mota Usaina. Na sace motar wani ne a shigo gidan nan ina ta wannan rutsewar haka. Mota ta aka sace ki raina min hankali mana. Kar ki manna min hauka fa. muke jira daman nima yan kuɗi ka zo mu tafi mana tuntuni kana nuna mutane ka